iski lokaci mun iski lokaci komai da lokaci komai da lokaci ayyo gumi ayyo dare ayyo gumi ayyo dare jure da kuya jure da kuya san zaki karkayo wasan Abubakar mu je dai zaki za mu je kai Abubakar mu je dai daukaka bata zuwa sai an sha gwagwarmaya ne wataran ka sha madi wataran za ka sha zuma ne sai mu kara juriya wataran za mu yi sa'a ya kai da kan cikin batu wai na kunji shi babu ya dan zaki ka jaddada ya sadar tananin idan kawai tananin mu ba kawai muna na gode yan Abubakar na ce ba ni guri na zo da zanciya kai sosai ka sai aka ji ni sosai daga zuci zan kwatance waka muke a yau wannan manasara ce ka san fa daukaka sai ka sha wuya ka dace inda da hakuri zamu zaga duniya ce wataran za a yau da mu zamu zama abin kwatance ka bar mahasada za su daina wanga zace mu duba duka zanna tana da tilluwarta wanki kadai yake jawo duka martabarta duka dama ta martabar mu idan muka rike juna za mu samu kanmu iyakan na ce ku yafi nima Allah yake raban dama ta mu za ta samu iya gafarta gaskiya a yanzu aboki karka damuwa na gamsu an riga ai fura ake wada yayi nima na ga masu lallai yara ake wa kamu na gane dingatinka aboki karka damu karka damu mana zamu iski lokaci dan zaki karkayo wasai